Assalamu alaikum yan uwa musulmi da ke faɗin duniya, da fatan kowa ya tashi lafiya. Barkanmu da wannan yanayi da muke ciki. Allah ya ba mu sa'a da dacewa mai albarka. Zan ɗan yi nasiha ne game da yan uwana musulmai na faɗin duniya gaba ɗaya. Malamai sun horar da mu cewa maimaita laifi shi ma laifi ne, ma'ana wani ya sabo ka zo kana maimaita wannan saban da ya yi da sigar ba da labari, kai ma ka yi laifi. Kar mu manta, Yahudawa da Nasara bukatansu idan aka ci zarafin addini, bukatar su shine imu mu dinka ƙara tallata wannan al'amari cewa wane ya yi abu kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. To su bukatar su ta biya kenan. A matsayinka na mai hankali, mai ilimi, musulmi na kwarai, idan har irin wannan ta faru a inda baka da karfin da zaka dau mataki, to ka kyamaci abin a zuciyarka. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Idan kuma kana da halin da zaka yi fada da karfinka, to kai. Idan baka da wannan halin, to ka kyamaci abin a zuciyarka. Amma wannan shine kaskantaccen imani. So hakan ma ba laifi bane dan ka kyamata a zuciyarka, ba wai ka dinka taya su yadawa ba, shugaban kasan kaza yayi ce kaza da sauransu. Ka kyamace shi a ranka, ka la'ance shi, yafi lada fiye da daukan abin da za kai shiyanin ɗinsa. Sannan yan uwa musulmi mu gane abin da ke faruwa shine kamar wannan abu da ya faru kwana-kwanan nan, tsakanin kwana 4 haka da suka wuce, game da Rahama Sadau. Kar mu manta, akwai hadisin da yake tsorata masu imani, yake tsorata musulmi na kwarai, shine zaka faro aiki irin na yan aljanna, amma gab da mutuwanka sai ka juya kai aikin yan wuta, kuma ka mutu ka shiga wuta. Akwai hadisin da yayi magana, ko in ce duk dai hadisi ɗaya ne, zaka yi ta aiki irin na yan wuta, gab da mutuwanka sai ka aikata aiki irin na yan aljanna, kuma ka mutu ka shiga wannan aljanna. Rahama Sadau ta yi kuskure, nasiha ta gare ki, kin yi kuskure Rahama Sadau. Allah muke roƙo ya amshi tubar da kika yi, ya sa wannan shine na farko na ƙarshe. Ke kina musulma kuma jinsin Hausawa, bai kamata irin shigar da yake kina yi ba. So amma tun da gashi har Allah da kanshi ya miki nasiha, Allah ya sa ki daina, kuma kin yi kuka, kin yi nadama, kin tuba, Allah ya karɓi tubanki. Muna farin ciki da haka, manzon Allah ma na farin ciki da haka. Dalili shine yan uwa musulmi mu yi hakuri. Rahama ba ta yi wannan abu ne domin ta ci zarafin addinin ta, da ta san haka zai kasance, wallahi da ba za ta yi ba. To ya kamata a tausaya, a taya ta da addu'a na Allah ya yafe mata, amma a daina maimaita abin da ta yi da kuma abin da wani ya yi don cin zarafin addini, ana sharing din shi. Wannan ma laifi ne ba karami ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye mu, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ya Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Assalamu alaikum.